Assalamu alaikum ‘yan uwana jama'ar jihar Zamfara. Alhaji Abdullahi Stim tafi da waƙar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara. Alhaji Bello Muhammad matawallin Marado akan murnar cika shekara shi ɗaya bisa karagan mulkin wannan jiha wadda Alhaji Abubakar Muhammad Barmo ɗan Galadiman Mahora ya ɗauki nauyi. Masu nema na ana iya samu na a jihar Sokoto titin sarkin musulmi Muhammadu Bello dab da kotun kan wuri. Ko a tuntuɓe ne a tafi da gidanka 080-6945-2245. Haka kuma mun sadaukar da wannan waka zuwa ga Ishaq Kawun Baba. A sha saurare lafiya. Kaji kiɗin maza baban Bello, kudu ki tamburan nan yarana. Ina kiɗin da ba a yi mai yaro, ko maya sai maya. Kiɗin matawallin Maradun, kiɗin maza da mata daban na. Dodo uban Rukayya da Bello, gwamnan da ya yi sauran su aiki, mahasadan ka sha gaban su. Gwamna kai kaɗai gayya yau duk masu jan ka kai maganin su. Dole uwan naki yanzu duk Zamfara sitar babu shege.